saka nuri. Sama ayyakai Muhammad da ummi amarya, ummi Muhammad ango. Auren masoya, a yau auren masoya guda biyu akai. Muhammad ka zama ango, ummi amarya. Dacin soyayya da juna ce kuka yi, a yanzu kun zama ma'auratan soyayya. Na faɗa na gara ummi amarya. Duk wani gini na ƙauna so ne mafari. Muhammad da kai da ummi ku ɗauko na fari. Soyayya da kun kai ita ce mataki. Yanzu ga aure an ɗaura ƙarshen mafari. Zama na lafiya shine muku mafarki. Domin ku kawo da duk mai samu ku hayaki. In kun hakan mutuwa ce ka rabawa. Na faɗa na gara ummi amarya. Ai shawara ce zana baka ango, ka riga da ka zamo jigo. Gurin ummi kai ne bango, ka zamo majinginar da ta yi ado. Tuka ja daga kada ka takaji, baba ya baka amana kuma ka ɗauka. Abokina na san ka da halin kwarai, amana ka ɗauka rike kwarai. Kula da ummi za ka yi idan dare, ci da sha sutura za ka yi. Kula da lafiya shi za ka yi. Iliminta addininta dukkanin su haƙi gunka. Na faɗa na gara ummi amarya. Amarya ki yi tarbiya gunki, wanda umman nan take ta yi miki. Haƙuri za ki yi sannan ki yi daɗi. Tsafta ta zamo ado a wurinki, amma za ki inganta girki. Ummi ki ladabi a ɗakinki. Na ji umma da abba na yabon halinki, har ƙawaye duk suna yabon tafiyarki. Makwabta na ji duk suna baki, kin dace da tafiya ɗiya mai kirki. Amarya sunanki ne ai yanzu, wata shekara sai a ce miki mama. Ummi amarya. Kanuwa nake jinjina ga iyaye, domin bakin ciki gunku ya kore. Farin ciki kuke ranar aure, addu'ar ku zai sa auren su ya dore. Fatan alkhairi nake, jinjina ta gare ku nakin amarya. Har ma da dangin ango kun yi fama, aure an ka ɗaura na jinin ku yayi. Auren masoya ne, wai ina ƙanne suke, wai ina yanne suke, wai ina dukkanin dangi gaisuwa nake. Ina ƙawaye. Kai kuyi farin ciki ranar aure ce ta zo, dukkanin ƙawaye sai ku tattaro. Aure ake yi a yanzu an yi dandazo, kanuwa na zo da sauti irin na aure. Dokan tambura na wake ango amarya, kai lokaci ya yi ango amarya. Kaka na murna lokaci yake jira, abubakar na murna lokaci yake jira. Abubakar ƙarrabi murna yake a yau. Rabbana ya ba ku zaman lafiya da fata. Kainuwa nake ban kwana ga dukkanin, kainuwa nake ban kwana ga dukkanin wanda ya zo bikin nan, har ma da wanda bai zo ba muna taya murna. Haba kai, wace shekara za mu zo suna? 081 67 84 44
21 Kainuwa.